wallahi tallahi ni Abubakar Salihu Zaria nayi wa Allah alƙawari idan muka hada ido ni da wannan fassan da ya zagi manzon Allah ya zagi alqur'ani ya zagi addinin musulunci wallahi tallahi sai dai mu tafi lahira ni da shi ba za mu yadda ba mu zagi addinin wani ba wani yazo ya zaga mana addinin ba mu zagi littafin wani ba wani yazo ya zagi littafin mu ba mu zagi annabin wani ba wani yazo ya zaga mana annabin mu a musulunci because I am a Muslim. I am a Muslim. Kuma I am proud. Ina alfahari ni musulmi ne. A musulunci duk wanda ya zagi annabi Musa Isa ya fita a cikin addinin musulunci. Tafi suratul baqara amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun ya muke mu mu'minan amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Allah subhanahu wa ta'ala yace manzanni karankata kabdin su sun yi imani bima unzila ilayhi da abinda aka saukar wa annabi Muhammad min rabbihi daga gurin ubangijin sa mu'minuna da mu'mini kullu dukkan mu gaba daya amana billahi jama'a mun yi imani da wa Allah wa malaikati mun imani da wa wa kutubi mun yi imani da littattafai wa rusuli mun yi imani da wa annabi Isa yana cikin manzanin Allah ko baya ciki la nufarriqu baina ahadin min rusuli hasali ma la nufarriqu baina ahadin min rusuli ba ma rarrabewa tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah subhanahu wataala duk manzannin Allah to yanda addinin mu na musulunci ya nuna duk wanda ya zagi manzan Allah ko ya tuba sai an kashe shi to kai da ba cikin addinin mu kake ba ka tabbata kai ma za ka lahira wallahi sai ka tafi wallahi tallahi sai ka tafi akwai reverence Yohana Guru yana nan Kaduna abokina ne amini na ne yana Christianity din shi ina musulunci na amma zaman Najeriya akwai inda muke haduwa akwai mutanen da addinin su daban addinin mu daban amma Najeriya ta hada mu akwai mutanen da aqidar su daban aqidar mu daban amma Najeriya ta hada mu saboda haka za ku iya ganin mu da kowa duk wanda kuka gan mu da shi to ba maganar addini bane me ta hada mu da shi da Allah ya ga dama sai ya yi shi a Uganda ya je can Uganda ya zaman sa ni kuma ya banna a Najeriya adalci musulunci amma saboda adalcin musulunci Allah ya hada mu wuri guda kuma kiristocin nan ba dukkan su bane iri daya hasali ma Qur'ani cewa ya laisu sawa'a laisu sawa'a Allah ya ce ba dukkan su suke daidai ba fa